mai mata mai mota cinjimin gari mai dala da gwamnan dutse Kano da birni Kano Madina ta. Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu Gimbiyar Mata TV. Suna na Hajiya Zulai Bebeji, ni ce nake kawo muku shirin allura da zare wato mai wuyar bata a wannan channel tamu, wanda nake kawo muku tarihin Kano birnin Dabo. Masha Allah, a yanzu zan ci gaba. Yawwa, na tsaya ne a inda nake baku tarihin kasancewar ƙasar Hausa. Idan za ka taɓo tarihinta, to dole sai ka taɓo dangantaka tsakanin Sudan da ƙasashen Larabawa. Masha Allah. Tun da daɗewa, ƙasar Hausa da kuma sauran ƙasashen Sudan sun samu adabinsu na zaman duniya daga fuska biyu mabambanta, wato gabas da yamma. Sa'ad da saɓawa ta sa jama'ar wajen ƙasar Mongolia ta Asiya suka rika fuskantowa yamma a hankali, sai masarauta ta rika kafuwa, in wannan ta faɗi wata kuma ta tashi. A can gabas shine daga bisani mulkin Farisa ya kafu, ya mallake ƙasashen gabas baki ɗaya. Bayan wannan sai mulkin Yunana wato Giras ya kafu a yamma cikin Turai wato Europe. Tun daga sa'an nan gaba ta kullu tsakanin Gabasawa da ke bin mulkin Yunana da Farisawa na daular Gabas. Labarin yadda sarki Yunana Zulkarnain wato Saladin sarki da ƙaho ya mamaye ƙasar Farisa ya zarce har Hindu wato India. Wannan labari ba ɓoyayye ba ne. A kwana a tashi sai mulkin Rumawa ya ɗaukaka ya kai gaya har ya rabu biyu, ɗaya gabas ɗaya yamma. Sai gabar da ke tsakanin gabas da yamma ta miƙe bayan fakuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Sai daular Banu Umayyata ta kafu ta shekara 100 tana mulki a birnin Kudus. Sa'an nan daular Banu Abbas ta motsa ta kori Banu Umayyata ta gaje Bagadaza wato Bagadad. Da Allah ya sa Banu Umayyata na da sauran shan ruwa a sarauta, sai jama'ar su da ke can yamma wajen Magharibul Aqsa suka nada Abdurrahman halifan gabas a Andalusiya cikin kasar Hispaniya wato Spain. Sai tsohuwar gaban nan tsakanin gabas da yamma ta sake haifuwa, domin gabas ga Banu Abbas, a yamma ga Banu Umayyata. Tsakanin kasar Sudan da daulolin nan guda biyu hanyoyi biyu ne kawai, hanya ɗaya a gabas ɗaya a yamma. Don haka ashe mutanen gabashin Sudan lallai daga daular Larabawa ta gabas wato daular Banu Abbas za su samu haɗuwa ta hanyar gabas. Na yamma Sudan kuma ta hanyar yamma za su samu haɗuwa da daular Larabawa ta Banu Umayyata ta ƙasar Andalusiya. Haka kuwa abin ya gudana, sai mulkin Kanem ya kafu a gabas cikin Sudan. A yamma kuma mulkin Songhai da Malle. Sai tsohuwar gaban nan tsakanin gabas da yamma ta sake haifuwa a ƙasar Sudan tsakanin sarakunan Malle da Songhai da kuma na Kanem da Borno. Can gabas sai suka sa ƙasar Hausa a tsakiya. Ita kuwa ƙasar Hausa sa'an nan mulkinta ya yi rauni saboda yawan zalunci, tana tangaɗin magagin mutuwa tsakanin abokan gaba biyu wato gabas da yamma a ƙarshen ƙarni na 16 na Masihiya. Sai masarauta ta kafu a Borno daga ragowar mulkin Kanem. Sai bare-bari suka ɗora hannu a kan sarakunan Hausa har zuwa lokacin da Fulani suka motsa a ƙasar Hausa. Daga yamma Shehu Usman ya kafa masarauta a Sokoto, sai ya zama ga shehun bare-bari a gabas ga shehun Fulani a yamma. Rashin jituwar nan dai ta gabas da yamma ta zo kusa da juna. Ƙasar Hausa da kaɗan ta koma ƙarƙashin mulkin Fulani, bare-bari kuwa suka gamu da Rabe ya mallake su. Wannan shine yadda tarihin ƙasar Sudan ya gamu da na ƙasar Hausa. A ƙarshen ƙarni na 9 na Masihiya, waɗansu maharba waɗanda babu ta haƙiƙanin daga inda suka fito sosai, amma dai daga wajen arewa suka zo suka zauna kan duwatsun da ke kewaye da sararin da ake kira Kano. Yanzu irin
Duwatsun nan su ne irin su Dala, Gauron Dutse, Magwan da Dutsen Fanisau. Su waɗannan maharban nan suka riƙa yin farauta a wani kurmi wanda yake shine tushen rafin Jakara, inda kasuwar kurmi ta samo sunanta. Da waɗannan maharba suka jarraba ɗan noma, suka ga wurin yana da albarka, sai suka ci gaba suna ƙara saran dajin suna yin gonaki. Albarkar gurin nan mai ban mamaki sai ta jawo waɗansu mutane daga waɗansu wurare suna zuwa. Da taron mutane ya fara yawa sai suka yi shugaba, wanda a bisa al'adar mutanen wannan lokaci mai nisa yakan zama mutum ne da ke da fifikon ƙarfi gami da tsafi. Hakikanin akan irin tsarin mulkin da waɗannan al'umma suka gina shugabanci.